TV mai albarka wato fuskar Kannywood TV. Mukan kawo muku labarai da al'amuran yau da kullum a cikin wannan tasha mai albarka. Sace-sace a Kaduna da Borno an ba wa shugaban ƙasa Tinubu mafita. Wasu ƙungiyoyi 'yan Najeriya sun shaida wa shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa ya bi hanyar tattaunawa don kuɓutar da ɗalibai 287 da malamansu da aka sace a Kaduna. Gidauniyar Kaltum Foundation for Peace (KFP) ta yi wannan kiran ga shugaban ƙasar a Abuja ranar Juma'ar da ta gabata ga watan Maris. Sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta zauna da 'yan bindiga don ta gano koke-kokensu da matsalolinsu domin a shawo kan matsalar. An buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki salon tattaunawa wajen ceto ɗalibai da matan da aka sace a jihohin Kaduna da Borno. Gidauniyar Kaltum Foundation Peace ta yi wannan roƙo a ranar Juma'a ga watan Maris a wani taron manema labarai a Abuja. Kada ku manta, kuna tare da fuskar Kannywood TV. Ku yi mana like, ku yi mana subscribe, shi ne zai ba ku dama daga mun ɗora sabon labarai zai zo muku.